to gaskiya ni na ga ana fahimta bai kamata ba kana a cikin gidan haya dan uwanka ya zo ya kama ziyara amma za ka ga mai gidan yana faɗa wancan wane ne wancan wane ne musamman idan ya gan shi zai shiga banɗaki to a wannan lokacin ne baki ɗaya ƙwaƙwalwar shi za ta kwashi zafi yana jin dukkan wani bakin ciki yake ban san me yasa ba yawanci haka suke faɗi fa wai banɗakin nan wato kada ja cike musu ne ko ya ban gane ba abin da yasa saboda duk babban matsalan gidan haya banɗakin nan ci shi yasa ka kaga mai gidan baya son gidansa mutum uku a cikin falo guda saboda ya fi son mutum ɗaya mutum biyu kawai kuma saboda gidan ba haya nan ne saboda ga a zo a cika masa gidan ba haya da kashi kuma kuɗi zai biya a zaka a cire shi to kaga abin da suke gudu kenan to amma duk da haka ni ana fahimta na ga cewa kuɗi ne ake biya mutumin da yake cikin gidan kuɗi ne yake biya haka ko nawa ne kace mai idan yazo zai ɗauki gidanka zai aminta da kai ya baka kuɗi haka to kenan kaga gidan ya zama kamar nasa ne kamar nasa zai iya yin abin da duk ya ga dama a ciki ko ba haka ba haka to dan uwansa ya zo zai shiga ban haya kuma zaka ga ƙarshen ta ma za a hana shi ko kuma dan uwanka ya zo zai kwana wajenka da safe idan aka tashi aka gan shi zaka ga masifa za ta soma sosai to kaga wannan abin babban matsala ne saboda gidan da duk juma'a ba ta shiga ba alkhairi haka annabi kan shi ya riga faɗa ce juma'atu rahmati al'umma rahama ne gidan da al'umma ba ta zawa ba rahama ce